sifa ta biyu ita ce ashiddatu. Ashidda lughatan ma'ana shidda a lugar larabci alquwwatu ko kuma alquwwa ma'ana shine ƙarfi. Wastilahan amma a bayanin malamai inhibasu jari sauti shine karewa ko kuma kangewa ko hana gudana sauti inda nutqa bil harfi a wurin furuci da harafi likamali i'timadi ala makharij saboda kammalar makalewar shi ko dogaron shi ga mafitar shi. Wa hurufuha thamaniyata harfan ita shidda guda takwas ne. Majmu'atin fi qawlihi abin tarawa a cikin fadarsa mai littafi ajide qatin bakat ma'ana idan aka fayyace su daga wannan baitin alif jimun dalun qafun ta'un ba'un kafun ta'un wannan ita ce shidda da kuma harfanta. Sai sifa ta biyu wa tawassut ita ce tawassut lughatan. At-tawassut lughatan a harshen larabci idan aka ce tawassut shine al-i'tidalu shine daidaituwa ko daidaitawa, amma a bayanin malamai wasu ilahan kenan i'tidalu sauti shine daidaitawar ko daidaituwar sauti inda nuqti bil harfi a wurin furuci da harafi li'adami kamalil inhibasi saboda rashin kammaluwar a gudanar shi kama fi shiddati kama a cikin shidda ma'ana wannan hukuncin na farko wa adami kamalil jariyanihi sannan kuma da rashin ko kuma hanuwar gudanar shi kama fi rakhawati kamar a cikin rakhawa wata siffa ce ma'ana ita ce a kishiyar waɗannan guda biyu ita ce ta ƙarshe wadda za mu magana a kanta a cikin wannan bidiyo. Wa hurufuha khamsatun ita ma harfan tawassut guda biyar ne. Majmu'atin fi qawlihi wanda aka tara a cikin faɗar shi lin i'mar ma'ana lamun nunun ainun mimun ra'un. To sai kuma kishiyarsu ita ce ar-rakhawa ga ta nan. Ar-rakhawa lughatan ma'anar rakhawa a lugar larabci shine al-lin ma'ana taushi ko kuma laushi. Wastilahan a bayanin malamai jarayanus sauti shine gudanar sauti ma'al harfi tare da harfi li da'fi al-i'timadi ala al-makhraj saboda raunin makalewar shi ko dogaro ran shi a wurin mafitar shi. Wa hurufuha 15 harfan rakhawa guda 15 ne. Wa hiya sune sin shin ha kha fa wa za ra ta fa dha a ha wa da ya.